Barka da zuwa filin gasar kyau ta duniya. A yau za a fafata ne tsakanin Maryam Labarina da kuma Zainab Labarina. A kasancewar duka matan kyawawa ne, kuma masoyan Maryam suna ganin ta fi Zainab kyau fiye da misali, inda masoyan Zainab su ma suna gani ta fi Maryam kyau fiye da misali. To don haka ne muka shirya wannan gasar domin gane wacce ta fi kyau. Zuwa yanzu an fara gasar. Hanyar da za ka bi kai ma ka jefa ƙuri'a ka zuwa ga wacce kake ganin ta fi kyau shine ka duba comment section na ƙasan wannan bidiyon, sai ka shiga, sai ka rubuta wacce kake ganin ta dace. Idan Maryam ce, sai ka rubuta mana Maryam a comment section. Idan Zainab ce ta fi kyau, sai ka rubuta mana Zainab a comment section. Da haka ne alƙalan wannan gasa za su tattara ƙuri'un. Zuwa gobe da ƙarfe 9 na dare in Allah ya kai mu, za a fitar da wacce ta cinye wannan gasar. Sai mun haɗu a sabuwar ɗauka.